ga makoma inda rike ki zaki mai rana. To aniyar girma da rike maka ka zama haske na. Bari ban ɓoye maka aniyata, maganar amsa maka na biyata. Bari in harba maka kibiyata, lakanin sowa zan maka ka rubuta. Ka kula tsabon rage ajiyata, mu zamo ɗaya shimfiɗar ma'abota. Ma'asa. Tun daga ranar da na ganki ne na ji kin kwanta min a rai ina son ki. Shi yasa na ce a turo ki don in sanar da ke ina miƙo ta yin soyayya ta. Amma na yi mamakin haka daga gare ka saboda ban taɓa tsammanin haka ba. Ni da iya sani na malami shi mutum ne wanda zai ɗora ɗalibinsa akan hanya mai ɓullewa. Amma kuma ba ya kawo ɗalibinsa wasa irin wannan ba. Ya kamata ki san a gaban wa kike. Zan na shetima ne yake miki ta yin soyayya. Sofa babu ruwansa da ɗaukaka ko kuma mulki. Ni dai abin da na sani shine idan har ba za ka rike mutuncinka ba, ni kuma zan iya taka shi in wuce. Idan kin ki sharan masallaci ba za ki yin ta kasuwa ba. Buildings burn, people die, but true love is forever. GY Moviton on the run with another spectacular movie. Ma'asa. Ga shayi nan kici. A ana koshi. Ko me yasa mutanen makarantar nan in aka muku tayin shayi ba ku shan ne? Makaranta gurin karatu ne ga ɗalibi ba shan shayi ba. Dan nace ina son ki yanzu zaki amince? Malam me zai hana? Ai samun ka babban nasara ce. When one soul, one heart, one flesh, one blood exists in two bodies. Ma'asa. Akwai wanda aka yi asara kawo shi makaranta ma irin ka, wanda ba ku da wani abu sai mata. An kamata ya ce wallahi tun daga kofar falo ki fara tsallan kwado har ki zo nan. Ma'asa. A duniya kasuwar bukata ce sai kai kokarin kare soyayyarka domin daga yau ka daura damar yaki da Dr. Zanna Shetima. Zan iya yin komai domin ta, komai ina nufin komai. Haka zalika kuma komai yana iya faruwa da kai domin ta, komai da na ce komai. When lecturer becomes a thorn in student's flesh. Ma'asaf. When partner deserts, life becomes worthless. Ma'asaf. Ma'asaf. Ali Nuhu, Isa Feroz Khan, Musa Mai Sana'a, Mustapha Mijin Yawa, Hajara Usman, Farida Abdul Basi, introducing Marukan J-Pass and Amal Umar in Ma'asa. Haba masu, da ka bari na nuna ma yarinyar nan ita karamar kwarkwarce wallahi. Ai da ka bani da shi. Da daga yau karshen rashin kunya ka ya kare makarantar nan, da daga kaina ba za ka ƙara ma rubuta mace. Ma'asa. Story and screenplay Mujahid S. Koguna. Assistant Director Mubarak Ahmad GY. Ma'asa, produced by the Youth Ambassador Jibril Musa and directed by Isiaku Abubakar Jalingo.